Assalamu alaikum jama'a. Yauwa mutane da yawa suna ce min fina-finan film ɗinmu mai suna daga wasa yaushe za mu dawo. Kamar yadda kuka sani mun gama season 1, yanzu muna kokarin fita za mu ci gaba da daukar season 2. Amma kafin nan akwai wani shahararren film ɗinmu da muka yi mai suna auren kaddara. Auren kaddara za mu fara haska shi 20 ga wata ko? 25 ga watan Januwarin nan, 25 ga wannan watan Januwarin 2023 a YouTube channel mai suna Dan Ilu. Za ku ga mun rubuta a jikin screen, sannan kuma zan sa link din channel din a description din video nan, sannan kuma a comment din farko har mun cire trailer. Auren kaddara wani film ne da aka yi irin mata da miji, mata ne aka suka yi auren soyayya, mata da miji, sannan kuma sai mijin yake mata alƙawarin cewa ba zai ƙara mata kishiya ba, har su yi alƙawari su yi yarjejeniya. Ita kuma garin irin kun san mata in suna da kyau ba ta son su je su dinga haihuwa, ita a tunanin ta kenan sai ta dinga shan magungunan da zai hana ta haihuwa da sauransu, har ta zo ta kasa samun dan da za ta kasa samun yaro. To akan wannan ake rikici. Shi kuma ya je wajen wani malami, sai malamin ya ce mai tabbas zai haihu, amma kuma haihuwan da zai yi ba da wannan matan nashi zai haihu ba. Shakwakiya kenan. Kun san dai yadda fina-finan mu yake. To insha Allah 25 ga wannan watan January za mu saki episode 1 a YouTube channel mai suna Dan Ilu, kamar yadda na faɗi muku. Yawwa abin da nake so da ku yanzu, bara in sa muku trailer din film din, tallan film din domin ku kalla, sannan kuma in kun gama kallo kai tsaye kawai ku danna subscribing a YouTube channel mai suna Dan Ilu. Nagode naku Malam Hudu Mazaje a koda yaushe.